ka ɗan kokari sun doki garai idan kuma ƙarin ya nike tambayi likitan kashi na tambayi likitan kashi na ce mafi kaka hakan ya ce kuciya yanki yanzu cikin doki garai mutum da rabin Kwami za ka kai wa baban sarki, zafi a nan yin masa godiya kana tabbata jiki ya san wata mutu ya gama da kwami za ka baiwa baban sarki, zafi a nan ya masa godiya kana tabbata jiki ya gama Iyamun da zubin da kai ne dan Adamu can gaba ta mutu ana ɗaukawa da jarafi zai buga idan Allah bari ya ji kamar zaki na kan bari masu dariya idan zargi na kai ana ɗaukawa da da yawa gama ka kyau ka tsari gora zai buga ka ce don Allah bari ya ji kamar zaki Thank you.